ina shedan ina masallacin annabi, wane shi nan, waye uban shedan? sau da za ka ga wasu ana sallah sai ka ga an wani babbace kafa wai kare bar sarari shedan ya shigo, in ka ja kafa sai dan ja haka sai ka ga mutum yana tawaye wani kwankwan darewa wai shi wai kada shedan ya samu ya shiga tsakaninku. Na sha to tun da shedan din kaman bakin akuya ne, in ka kwandara kafa ka sai ya shiga tsakanin kafafun ka biyu ai. Ai kaga in ka buɗe kafan ka batatta ne haka ga wani ya juye nan ya juye duddugen sa yana wadai dama ɗaya ya kudu wai shi yana tsoron kada shedan ya shiga tsakanin ku. To duk da shedan kaman bakin akuya ne dan karami, ai kaga sai ya shiga tsakanin kafafunsa guda biyu ya zaman sa. Irin abin da suka dunga kirkiro addini tiryan suna ta tayi sai da suka mai da wannan annabi din kamar mutum ne adi kamar kowa da hadisansu da suka kirkiro. Dauki misalin kiran sallah wanda suka ce wai da aka gina masallaci a Madina sai annabi ya ce to ya za a yi a kira mutane su zo su yi sallah. Ya za a yi gashi an gina masallaci yanzu in za a yi sallah ya za a kira mutane a dan san mini ruwan zafi ba sukari, ya za a